Why? Didi boy. So ne muka fara kauna. Tona na san ta ina zuwa tana san kauna ce. Musa ilimi akan mu gaba buga ne Nijar. Kasan duka Nijar soyayya. Why? Didi boy. Babaye duka sun sani. Yau muka fara wakar to ka gane soyayya. Muka fara a kauna. Wai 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 babaye toto wai no wai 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 wai. Didi boy. Yo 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 boy. Babaya boy. GMT take ta muka fara da kauna. Muka zo muku masoya. Ku kalle mu ku sara a ranku yadda ya muku. Ku dauka da kauna. Muka zo muku. Wai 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 Babaya boy, Ibe boy, Didi boy, suka fara. Wai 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 wai. GMT take ta. GMT boy, GMT boy. Wai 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 wai. GMT ta fara a Nijar. Take ta muke so ku ɗauka tsakani na da ku amana mu riƙe. Ku ɗauka tsakanina na da ku amana. Ku ɗauka. Wai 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 GMT Didi boy.